danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin ganin shirye-shiryenmu a kodayaushe. Ko zan rasa raina Akanta, matashin da ya sha guba akan Maryam Yahaya ya sake komawa Kano. Musa Abdullahi, matashin nan mai matuƙar son 'yar wasan kwaikwayon Kano Maryam Yahaya, wanda ya sha guba don rashin ganinta, ya sake komawa jihar Kano domin cika burinsa. Mun samu tattaunawa da shi a wannan karin, jin ta bakinsa kan dalilin da ya sa ya kusa hallaka kansa don wata 'yar fim. Matashin ya ce ko kaɗan bai yi nadamar shan maganin ƙwari ba, saboda bakin cikin rashin ganin jarumar da ya daɗe yana shauƙin gani. Ban yi nadamar shan guba don ita ba, nadamar da zan yi shine idan na kasa ganinta. Ya ce abokansa da suka bashi masauki a baya sun yi hannun riga da shi saboda tsoron abin da ya aikata a baya. Shugaban kungiyar 'yan wasan kwaikwayo na jihar Kano Malam Alhassan Kwalle ya ce yaron ne ya yi ba daidai ba na rashin sanar da jaruman niyyarsa kafin zuwa Kano da farko. Lokacin da yaron ya zo ba wani wanda zai je ya haɗa shi da Maryam Yahaya, ba kuma saboda irin matsalar rashin tsaron da ake ciki, babu mai hankalin da zai bari wani da bai sani ba ya zo ya gan shi. Saboda haka babu wanda ke shirin kai shi ganin jarumar, in ji Alhassan Kwalle. Yayin da aka tambaye shi shin ya samu ganin ta yanzu da ya dawo, Abdullahi ya ce a'a. A watan Yuli duniyar Kano mun kawo muku rahoton cewa wani matashin da ya zo daga Yobe ya sha fiya saboda bai samu ganin Maryam Yahaya ba. Abdullahi ya yi tattaki tun daga jihar Yobe da ke yankin arewa maso gabas na ƙasar nan don ganin jaruma Maryam Yahaya. Ya so ya ajalin kansa saboda rashin cika burinsa na ganin jarumar tashi. Kamar yadda jama'ar da ke gurin suke bayyanawa, matashin ya kwana 3 a unguwar Zuro, inda ya zama kamar dandalin taruwar jaruman Kano don ya ga jaruma Maryam Yahaya, amma bai samu ganin ta ba. Haka zalika an jo suna cewa sau 3 matashin yana yunkurin shan fiya kafin daga bisani ya bulbula wa cikinsa maganin kashe kwari da ya kusa zama ajalinsa. An dai samu ceto rayuwar matashin ta hanyar bashi madara. Sai dai duk da wannan abu da yake faruwa, jaruma Maryam Yahaya bata san yana yi ba, ko kuma ta yi bata ma samu labari ba. Dole subscribe domin samun labaran Kano da ɗuminsu daga tashar duniyar Kannywood.